danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda a duk lokacin da muka ɗaura sababbin shiri za ku dinga samu. Gulma daga Kannywood. Barkanmu da ƙara saduwa a filinmu na gulma daga Kannywood. Kamar da kuka sani, jarumar Rahama Sadau wacce ta zama ficecciya a Kannywood ita ce na ɗaya wacce ta fara kaiwa miliyan 2 a Instagram ta fannin arewacin Najeriya. Sannan ta yi fice wajen ɗaukar nauyin wasu fina-finai da dama irin Mati, Azazzau da sauransu. Rahama Sadau dai jaruma ce wacce take da salo iri-iri, sannan a duk shekara kuma a cikin shekara takan zo da salo wanda mutane da dama sukan bi, musamman wajen ɗaukar hoto da sauransu. Jaruman dai ta ƙara fitowa da wani sabon salon ɗaukar hoto, inda kwanaki ta fito da wani salo wajen ɗauka wajen masu saida kayan marmari da sauransu, har da wajen masu saida kayan masara da sauransu. Sai dai kuma wannan karin salon da ta zo da shi mai birgewa ne, inda a cikin adaidaita sahu ta yi hotuna, inda hakan ya jawo jama'a da dama musamman 'yan mata su ma sun fara koyon wannan taku na Rahama Sadau wajen yin hotuna a cikin keke napep. Mun gode. Mun saurari